irin ya ko sun albarkantai mun kun kutuba a gidiran da iri tasu yango an duniya wa kan iri wani irko subhanahu wa ta'ala an irka tafikan da iri ara irmo duka kasu kan ganin iri wani ala haramun wuri wadda sanar irko subhanahu wa ta'ala na isi kan irma an duniya tasu da irte boryan kan wanda lantar ana irse an duniya a tasu yamma ga wadda sanar irkur'ana bin wasu isi irma duka qur'ana bungo tasu kin inda wala aye tasu kan go qur'ana ra ifo se irwon ala hara sabon yambo irwon ala hara mu dukungo irko subhanahu wa ta'ala anan irse bai kulkan ala har no ni go fogon angono wani dan dijine to kalinga ma won sabon yambo fonde dogonan dinsi kamna am dogonan dinsi anemo nin kulkan an dinano ni dan dijine min ala har kan banda to kullun jinno an duniya gam ne san mun na mancin renon ba to san mun na amma ni bai kan ala hara ba kursi sai kan ko subhanahu wa ta'ala ko da asiri annabi alaihi salatu wassalam alai bai kulkan na ala har dangi to kullu irko subhanahu wa ta'ala ga fonde kan yangin wanda adi margun sai ni wani binara imma dogon ni sai ce mu dogon ni sai ane an dunya maka ka garun sire nige te ban kan ga konna an dunya ni shan dunya muradu ba maki ginen sai filani ningo wanda kai to ya no an dunya ga fa ni sa samira ala haradin ni sai no ko do gogonan ni sai bin ara ati ce wodi sai irga filla tabi'ina ira borhan na fogol kan sigile ibrahim bin adham bayre kon beli an fo a jingar safe abani an fonda sammu ko ko ni fara kul alborfona ce bandigana anan kalin bi ifo yanno irko tamawo go jiman bitin har kannan abisa inda irko go atai annuran dinde abafuna yin won dinde haifai na go jilman da irko do kalma ce bangan ganna kidi cino ra ifo na go jilman anan kin gana bayre ko no ce bandigana en di kana ka an wondora amma na hay kulte akwai kanin da bari yogo zanan ka kan cerawo kan ga ka da mun yi cerawo bar ko kai na alfazaro cha kina alfazaro cha atun ko koy jingare aman alwala wato kuna jingar kaban an gono irko tamadin la kuwe anan filana baba bi cin kan ni safa jingar ni ko koy ni fara ayin ce dan gana ayne kalema be ko non do ilaman di irko kan nan ni bisir irko do amma yi zani ko ni fara ni tan kan ni nan kaniyahu ni man charo fo bare kalina alfagarcha ni tun ku koy jingar ni man alwala ane ya di de man ci kan siba aran mun ya mun da do siba sallallahu ane lokacin kan ni bi ayi sabu jingar ayi ban bare ko ba kan ay koy tan ko goro ay kanay cero wadinga man ce gobe gilli zanan kanay cero ga kanay goga an dunya tasu ay go tasu yan wadirra kala ala har mi sai ka kufure aljanna ka kufure sai wani jahannama mo ne sai wani bai fango aljanna ga sorfo ay fango jahannama ga sorfo bai fango aljanna ga sorfo ay fango jahannama ga sorfo wone rane hannu kalina alfagarca ay man du songu songu fajir bu sa anaki na alfagaro cha ay tun ko koy jingar da safa wani alwala ya wani da hay isa alwala ya wani wannan ya ko sire wani ita da cikin alhamdulillah dole ne dinga ba mu fadara ba ni ala hara sabon ta dinga kasu irko subhanahu wa ta'ala borai kan yango ga abdun ya tasu ani sifan da suka jere hinta ane lokaci kun ni sifa yo ga uga ane sifa sintina ni saban da kan ahlul khashiyan no borai no kan ga hamburgin ko tarai hare da irahara irko ne woni gagar iga wani kan ga abdun ya tasu borai mo no kan wato kulki fan ala har ga kulki ne no su bai ka irko ne sifahin kantakan ni gar bore te mu ga abdu ta tasu da ni ga saban da bore no kan ibon da lakkale da hanan lakkale din ni dan ta an dunya so gonda ko kulli an dunya bori ala haramo ko ne ina harsi
zama lakkal kan irwani ongono irko subhanahu wa ta'ala dan ko tayi sai sharta kan gana niga am boy man da ne imudu kila sabun shi ga dabu boy kutan ni to lakkal ni ga sharto bulan da ka han wodi sai nin bai kan lakkal ana da ci fayan ka kan irko subhanahu wa ta'ala nin da dabbai fayan ka irman di kan boro dina wo ina sai so bai ko koinin almano to adadi kan inin dumi wani kun man bisin sai wani zam lakkal kan wani sai ni tan zam dabba sun da lakkal kuni ne sai mo almano ya ga sun da lakkal sifahin zakatir ko ne bore wo jirman din da ali sifan da kan ga din da kaso ane bore no kan ni digar kan irko na annuru ko jindo binaira kan binaira hare wo kayan igo gadi imoy zai kan go feran tun musu wani sifano kan bore kan go gandun da kaso wani sai ya kusa su bana kai abu an dunya kaso ya mora wo kan irhin ka taso hunkuna iri wani alomare kan gozu iri jirai gobe zuru iri goye gobe kai na kir gobe jinaman on kundin na an dunya guna jiri gi himu danga handu gi himu zanga hanize gi himu zanga zari gi himu zanga awa gi himu zanga minti amma lakkal koni an gi hinno gi himu hayo kasu ka bai lokaci kan rabore lokacin wano kan bore kayan sigi ne lakkale dan ta taso igo mursai bambata wani kalbore mutu alakkan irma bai mu kan ir alomare di kan go zuru zari kun agogir moran di angunya agogir manan di ir wani saran ayi man da me kadde lakkal kolai dan ga ino ga dan kahin ka an du ta taso da lokacin rayuwa kawai alborfo ka annabi sallallahu alaihi wasallam ane annabi sai kan wati fono kayen no annabi ne dai solo fodu mono ni solo wal solo fodu mono ni solo kayen do kubel kan ni go ga ha irge bai kan din go ko naru mai bambata do adin ni ne ni gonde in do ne ni irmu sambu misal gore hinka kan fur motara new afa go koy Côte d'Ivoire afa mo go koy ne Agadez ibor hinka ko gon zambar hinka irga bai kan Agadez bora abinga naruma kwari zama indona ba kan zambar hinkono anango siku amma bora kan go koy Côte d'Ivoire bai kan go koy birawra kan dinga man hago ni sa kwari zam ka dinga labu fo yan tori gina ga to ga nan ko nan go kin go koy zambar hinko mo ro kin ni sen indona na to yadin no annabi da bai kan ala har birawodin agukudumo asena na irko tamawo hane to solo ko dumono ni solo indone ko enno do ni se kan ni goga ala har ki an ni goga hawat ko no ande nge indona sibagu mo nge indona asiba jingar do hari asiba me hawdo hari amma wo kan ga dan giji kici inga ba irko da annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne to ni farha ni ga margun da bora kan wani sai ya musu subhanahu irin bai kan irin wani alomar ne kan cin man cikal irin wani mangaza ya irin da kan mangaza jirai ne gidan arawala to ya dinga irra a fofo kullun kubra irin mangaza yo jirai fo yan dumono ngo gidan ira qur'ani to yan non go bandara irko zikiri yan ngo go bandara alkawal ningo to nan dara hasan di hin ningo dabara sarbe non go gidan ka to nan di wala mo ine ane non go manga zabi to nan di wala mo tangari ningo go manga zabi to nan da borko zamba borko cuke ribon wayan hankan sikana irko so ko non go gidan ara wal wo kan kan irko subhanahu wa ta'ala irma bai kan zalika kan irko subhanahu wa ta'ala ga manga zabi feri in cabin sai haye kan yanzu margara ikai nano iberi noni dagarara wani sai abdullahi bin mas'ud ane kan inga mambai ka don dai baitu kuto zari kan bisin gaga zaro din zabuyan tenga alo marora ya dum mono inga goyo kin ga gilman di zaro